Assalamu alaikum jama'a. Sunana Mustapha Bulama, mai zanen barkwanci a jaridan Daily Trust. Barkanku da kasancewa tare da ni a kashi na farko a cikin jerin videos ɗin da zan yi amfani da su wurin nuna muku yadda nake gudanar da aikina na zanen barkwanci. Ku kasance tare da ni. Na'am, da farko dai za ku ga cewa na yi wannan video ne a cikin ainihin harshen Hausa. Da gangan ne haka nan domin ina son in yada wannan ilimi ne musamman a arewacin Najeriya, kuma din na lura cewa a arewacin Najeriya an ban mu a baya sosai akan irin wannan abubuwa. A kudancin Najeriya an daɗe ana zanen barkwanci, ba sabon abu bane. An yi samu manya-manya jigajigai wayanda sun daɗe suna wayannan zane-zane na barkwanci da sauransu. Saboda haka sai na ce to bari amfani da wannan dama domin in yada ilimi amma a arewacin Najeriya. To da farko dai dole mu fahimci me ake nufi da zanen barkwanci. Zanen barkwanci shine muke kira a turance editorial cartoons ko political cartoons, duk wanda ka faɗi daidai ne. To editorial cartoons ko political cartoons, kamar yadda ake cewa barkwanci, ba wai lalle ne ana zanen barkwanci ne don a ba mutane dariya ba. A'a, ana amfani da zanen barkwanci ne domin a isar da sako ga gwamnatoci ko mahukunta ta hanyar zai iya yiwuwa ta hanyar ba da dariya ne ko ta shagube ne da dai sauransu hakanan. To kuma hanya ne mai sauki wanda da mutum ya gani zai so ya tsaya ya ga me ake magana a kai. Ana amfani da shi a matsayin dabara kenan na isar da saƙonni. Tarihi ya nuna tun kafin ɗan adam ya fara amfani da haruffa wurin rubuce-rubuce yake amfani da zane-zane ko hotuna wurin isar da saƙo ko kuma aje tarihi. Kuma har a yau akan yi amfani da zane-zane da hotuna wurin koyar da ilimi ko rubuce-rubuce ko tarihi da dai sauransu. To zanen barkwanci dai ba sabon abu bane ba. An daɗe ana yi a duniya. Zanen barkwanci tun ƙarni na 18, wato kusan shekaru 200 kenan da suka wuce aka fara zanen barkwanci. Akwai wani mutumin Ingila wanda ake kiran shi James Gillray, shi ne ya fara zane-zanen barkwanci dai wanda dai kamar muke gani a haka. To kuma a yanzu za ga cewa zanen barkwanci ya zama wani abu ne wanda 'yan jarida suke amfani da shi duk duniya. Akan je makarantu, jami'o'i, musamman a zauna a karanta ko a karanci yadda ake ainihin zanen barkwancin ta ɓangaren 'yan jarida da dai sauransu hakanan. Duk da zanen barkwanci ya fito ne daga yammacin duniya, wato ƙasashen turai, yanzu haka zanen barkwanci kusan babu inda ba a yi a duniya, ko a ƙasashen larabawa, gabas ta tsakiya ko gabas ta nesa ne, ko ƙasashen afirka ne. Duk inda ka duba inda akwai 'yan jarida kuma ana buga labarai da sauransu, za ka ga zanen barkwanci. Kuma zanen barkwanci akan yi shi da kowane irin yare, ba sai da turanci ba. Kawai dai abin da ake duba wani yare ne misali mutanen da ake magana da su suka fi, ko a'a suwa kake so ka isar da wannan sakonnin da kake a cikin zanen barkwanci. To wannan shine dai takaitaccen bayani game da zanen barkwanci. Za ku iya duba shafukan intanet ko yanar gizo domin ƙarin samun bayani game da zanen barkwanci. Saboda haka ku kasance tare da ni a kashi na biyu, inda za mu fara ainihin duba yadda ni na zama mai zanen barkwanci da kuma yadda nake fara wannan aiki nawa na zanen barkwanci. Ku kasance tare da ni.